Shin kuna da labarin annobar rawa? A shekarar 1518 a garin Strasbourg da ke Faransa, haka kawai aka ga wata mata ta hau kan hanya ta fara rawa, kuma ba tare da bata lokaci ba aka ga mutane da yawa sun jona ta suna ta cashe rawa. Wasa rawa yake tsayawa daga awanni zuwa kwanaki, yanda sai dai su huta kaɗan su ci gaba da wannan rawa. Hakan ya jawo mutane da dama sun rasa rayuwarsu, yanda a rana mutane 15 zuwa sama sukan mutu ta sanadiyan wannan rawa da suke. Wannan al'amari ya ɗaga wa gwamnati hankali sosai, yanda aka fahimci cewa suna rawan ne ba tare da son ransu, kuma an rasa gano dalilin da yasa suke wannan rawa. Sun ɗauka tsafi aka yi wa mutanen garin, da yake lokacin zamani ne na tsafe-tsafe, wanda hakan yasa aka kama matar da ta fara wannan rawar, yadda aka kai ta majami'ai da dama gurin bokaye ko za su iya karya wannan sihiri, don ganin su idan nata ya karye na kowa ma zai kai. Yadda duk bokayen suka tabbatar musu da cewa su ma basu gane kan matsalar ba. Haka kawai kuma bayan wasu kwanaki mutanen suka daina rawar, kamar an zare musu wani cuta a jikinsu, kuma kusan dukansu sai da suka yi jinya, amma an rasa rayuka da dama a wannan lamari. Har yau masana kimiyya basu daina bincike akan wannan cuta ta rawa da ta faru shekaru ɗaruruwa da suka wuce ba, amma har yanzu basu gano dalilin da ya kawo cutar ba. Ana kiran cutar da dancing plague a turanci, wato annobar rawa.